Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ma'abuta kallonmu da sauranmu. A yau zan nuna muku yadda ake mastering, simple mastering a FL Studio Free Loops. Insha Allah, ba tare ɓata lokaci ba kenan zan buɗe FL Free Loops. Direct kawai mu shiga cikin aikin gadan-gadan. Kada a manta a yi subscribe kuma a danna ƙararrawa saboda samun sababbin ayyukanmu. Haka, insha Allah kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, don ka gashi FL ya bude kenan abin da mahi kyau sai a zo a nan pattern muke ce mishi nan, sai a zo a nan. FL kina 12 ne kenan kowane FL yana yi, amma dai a nemi inda pattern ne ke irin wanga abun ga sunan. In aka nemi inda yake aka bude sai a sabke FL ƙasa, sai mu zo mu ɗauko waka guda misali. Bari mu ɗauki wannan mai misali da ita, sai a aje ta a nan. Kenan yanzu in an aje ta a nan sai mun danna nan wanga wajen wani kenga yadda za mu iya karanta kamar nan Big S Mix. Wala kenan yanzu sai mu zo mu shiga nan wanga wurin nan, kuna ganin shi gashi nan. In muka bude shi kullum za ku zo ku samu wanga abun ga yana kenan sai a shiga ciki a ta yi replace, a maida shi nun kenan babu komai, a maida shi empty vid. Yanan kuma wanga abun da yake gusa suke yi wa'annan ana iya gudda su duk inda an ga dama, kuna ga duk inda an ga dama ana aza shi. A tabbatar da cewa yana bisa master. Kuna ga tun daga nan C nan M kenan yana bisa waga M kin master kenan. In yana bisa master sai a shiga a nan. In aka shiga sai ku sauko sannu sai mu zo nan bisa multiband compressor, Free Loops multiband compressor, sai a danna shi. In aka danna shi abu ɗaya ake bukatan a yi, kun ga ga wasu 'yan abubuwa biyu ga sunan, to sai a zo a nan na hannun dama, wanga na hannun dama so guda, dan da an danna shi da so guda sai an sake, ana danna shi da so guda kawai a sake shiga, a sake bude FL dan a sake so guda. Da kun danna shi so guda kawai in kun ga dama ku Big S Mix. Waƙan ku ta yi master a haka, kawai ku shiga exporting nan. In MP3 kuke son yadda abun direct bai da wani shan kai, sai mu shiga in aza bisa desktop ko biro. Bari a rubuta mishi master saboda mu bambanta wancan da wanga. Master ka kalite ala kenan gashi na yanzu exporting zai ga yana ta exporting, yana 80 saman 100. Ga yana ya kusa ya dangane, muna cikin exporting Allah ya kusa ya dangane. Saura kiris. Shikenan waƙan ku ta yi master. Da abinda muka fara yi, mun fara da ainihi buɗe wannan, muka ɗauko waƙan muka zo muka aje ta nan, muka taɓa sama wannan nan saboda a karanta ta, sai muka buɗe wanga abun ga yana. Akwai wani abu nan da ke nan wurin ga limita yake, bari mu gani ga yana a nan za ku same shi, sai a liƙe shi a yi replacing, sai a hauda shi a nun. Muka shiga muka ɗauko multiband compressor, shi ma wanda ina iya liƙe shi saboda mu fahimci juna. Multiband compressor ga yana da ya buɗe na ce a taɓa shi so guda. Bayan nan muka ta exporting,
exporting muka ce mu hidda shi mp3, mu zaɓi inda za a kai shi, a rubuta mai sunan da ya kamata, a danna kawai a danna star. Kenan daga nan wurin ina ganin aiki ya gama. To yanzu kamin muke karkarewa mu sallame sai mu shiga akwai wanda nace ma master shine wanga, shi kuma me ake ce mishi, shi kuma ainihi waƙan ga ainihin ta nan, sai mu saurara yanzu sai mu ji bambancin su. Shi kuma master gashi ga original ga master. Tun tashin su ma kujin karhin tun tashin su za ku jin karhin kukan ba guda bane ba, komai ma ba guda bane ba. Misali komai ba guda bane ba. Nan misali ko da a ce bari in bude wani daga ciki ko cool edit ko kuma bari mu bude soundforge dan ku ga bambancin wanda aka yi mastering da wanda ba a yi mastering ba, ko kuma ku ga amfanin meye master, menene ainihin amfanin master. bari mu gani sayyada da shi muka yi misali ko. To yanzu kenan sai mu dibi wannan, kullum wannan L ne wannan R, kamar right da left. Kuna ganin abinda ba a bukata dama ya zo ya dangane har sama. Misali ba a bukatan ya cika nan har ya dangane, saboda ba a son ya cara. Misali wannan shine original. To sai mu ɗauko wanda aka yi master. Ga wanda aka yi master. Kun gani ainihi ga wanda aka yi master, ga yanan duka ya raba nan wanga wurin, kuna ga ya rarraba shi, ya raba su da juna. Kenan babu yanda za a yi kamar waƙan ka ta yi cara. Misali duk inda za a sata, duk cikin in ma amine in mene, duk inda za a sata a normal, ko za a buɗe volume duka a normal, babu wani cara babu komi. Ya yi normalizing kin shi, ya maida shi normal. Kenan a normal yake, kuma ya yi wancan ƙara nesa ba kusa ba. Ya yi wancan ƙara kuma an saita shi sahihe da wancan. Misali ina fatan shi ma wannan mastan kenan an fahimce shi. Kenan sai dai video na gaba insha Allahu, ina jiran tambayoyinku. Insha Allahu zan ba ku amsa yanayin fahimta ta, in Allah ya yarda. A ci gaba da bibiyan mu dare da rana.